Wannan wani abin alfahari ne kuma cika buri ga jami'an hukumar kula da shige da fice ta Najeriya su 450 a Kano, yayin da aka yi musu ado da sabbin mukamai bayan ƙarin girma da aka yi musu a baya-bayan nan. An gudanar da bikin ne a hedkwatar rundunar tare da manyan jami'ai na hukumar, 'yan uwa da abokan arziki da kuma sauran abokan aikinsu. Da yake jawabi, kwantarolan hukumar na jihar Kano Ibrahim Muhammad Abubakar ya taya sabbin jami'an da suka samu ƙarin girma murna, ya kuma buƙace su da su ɗauki wannan ɗaukaka a matsayin kira zuwa ga babban nauyi da kuma ci gaba da yi wa ƙasa hidima cikin himma da riƙon amana. Ibrahim Muhammad ya bayyana cewa a yayin da rundunar ta fahimci ƙwazonsu da kuma ƙwazon aikin da suke yi, ya buƙace su da su ci gaba da kare martabar aikinsu. With greater responsibility comes the opportunity to lead by example, mentor others and continue to uphold the highest standards in our field. Ya jaddada cewa ƙarin girman ya zo ne tare da ƙarin nauyi, kuma yana da yaƙinin cewa jami'an da aka ƙarawa girman suna gudanar da ayyukansu tare da ƙwarewa da kuma himma. Ana ta jawabin shugabar hukumar kula da shige da fice ta ƙasa Kemi Nandab, wacce ta samu wakilci a wajen taron, ta yaba da ƙoƙarin hukumar ta Kano tare da tunatar da jami'an da aka yi wa ƙarin girma kan muhimmiyar rawar da suke takawa wajen kula da harkokin tsaro da shige da fice na ƙasa. Officers to be more dedicated, hardworking and to have sense of commitment. Daga nan ta ce ƙarin girman ba lada bane kawai, har ma ƙalubale ne da ɗaukar nauyi da ya rataya a wuyansu, inda ta ƙara musu ƙwarin gwiwa da su ci gaba da bayar da gudunmuwarsu ga manufofin hukumar ta shige da fice ta Najeriya, musamman wajen tabbatar da tsaron iyakokin ƙasa da kuma kula da baƙin haure yadda ya kamata. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.